إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار أما بعد يوم قوام سؤال بركة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya kaddara saduwarmu a daidai wannan lokaci a yau 29 ga watan Dhulhajji hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1446 wanda ke daidai da 25 ga watan Jun shekara ta 2025. Allah ya haɗa ma wannan masallaci mai albarka masallacin Uthman ibn Affan da ke nan kofar fadar mai martaba sarkin Zazzau a nan garin Zaria. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon tattauna abubuwan da za su zama alkhairi a gare mu duniya da lahira. Maudu'in da aka sanar cewa za a tattauna a kai shine Yahudu tuba babu. Yahudu tuba babu. Da jin maudu'in za ka fahimci cewa za a tattauna ne game da waɗansu halitta, waɗansu jama'a masu suna Yahudu, wanda yake a cikin sifofinsu ba sa tuba. In ma za su tuba ɗin sai su ƙara yin wani laifin da sunan tuba. Da haka ƙarke dai za ka ga cewa su ba sa tuba, tare da kuma sun san laifi amma ba sa tuba daga gare shi. Kullum sai dai su rika faɗaɗa laifuffuka, suna faɗaɗa ta'addanci. Wannan shine unwanin wannan tattaunawa. Domin cimma abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan maudu'in, kasancewa yana da faɗi, don za a tattauna ne akan waɗansu mutane na musamman waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya kimanta su, ya daraja su, ya karrama su, amma sai dai kash wannan karramawan da darajawan bata ƙara musu komai ba sai nuna rashin godiya ga Allah, sai butulci, sai lalacewa da taɓarɓarewa, tare da kuma ƙoƙarin ɓatar da bayin Allah. Waɗansu mutane ne wanda ko shakka babu addinin musulunci cikin nasoshin ayoyin alƙur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallama ingantattu ya zo mana da, ko sun zo mana da bayanai cikakku game da waɗannan mutanen domin karantar da mu zamantakewa da su, don suna nan har yanzu a wannan duniya. Domin fahimtar wannan maudu'in da kuma tattaro shi gwargwadon hali, na kasa wannan muhadara zuwa nuqat guda 7. Nukta ta farko al-muqaddima, wato muqaddima wanda za ta yi mana bayani akan manhumul yahud. Su wane ne Yahudawa? Idan an ce ba Yahudi guda ɗaya kenan, in sun haɗu su da yawa Yahudawa, to su waye Yahudawa? Ya za ka san su, ya za ka gane su? Nukta ta biyu nash'atul yahud, wato rayuwar Yahudawa ta da tarihinsu da kuma
har zuwa yadda suka kawo yanzu. Za mu ɗan bibiyi tarihinsu ko da a gurguje ba tare da tsawaitawa ba insha Allah. Abu na uku, za mu ji cewa aina yujadul yahud wa kam adaduhum al'an. A ina ake samun Yahudawa, sannan kuma adadin Yahudawa guda nawa ne a yau da muke magana. Abu na biyar ko kuma abu na hudu, sifatul yahudi fil qur'ani was sunna. Sifofin Yahudawa kamar yadda suka zo a cikin alqur'ani da hadithan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma irin yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar mana da cewa a hadithin Abdullahi ibn Amr wanda Imam Bukhari da Muslim duka su rawaito, hadithi shahararre, la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin dira'an bi dira'in hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh. To yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin cewa za a samu musulmai suna kamanceceniya da Yahudu da Nasara. To su waɗannan Yahudu da Nasaran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar za a samu musulmi masu kamanceceniya da su, masu kwaikwayonsu, shin menene sifofin nasu? Gaba ta biyar, za mu tattauna game da nushuzul yahudi yau, wato ta'addancin Yahudawa da makircinsu da sharrinsu a duniya a yau. Abu na shida, za mu tattauna game da mukhattatatul yahud, wato strategies, tsari da manufofi da aƙidu na Yahudawa a duniya. Abu na ƙarshe kuma na bakwai shine khatima insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya dafa mana kuma ya ba mu ikon bayani daidai, ya kuma ba mu ikon fahimta, ya sa mu amfana baki ɗaya. Idan muka ɗauki gaba ta farko wadda ita ce muƙaddima game da su wane ne Yahudawa, ko shakka babu idan aka ce al-yahudu, wato kalma ce wacce asali kalma ce ibraniya wacce ma'ananta shine at-tauba, tuba. Wato asalin kalmar tuba kamar faɗin Allah madaukakin sarki, waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirati inna hudna ilayk, ay inna tubna ilayk. Wannan kalma asalinta tana nufin tuba. Kaga daga kalmar zaka fahimci cewa su masu laifi ne, shi yasa sunansu ma ya zama yana da alaka da tuba. Wannan da dama daga cikin malaman tarihi sun ambaci wannan, da malaman tafsirin alkur'ani mai girma. Waɗansu malaman kuma suna danganta wannan sunan daga Yahuda, wanda yake ɗaya ne daga cikin banu Isra'il, 'ya'yan annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, sai ya zanto cewa sun shahara da wannan suna. Almuhimmu dai wannan suna nasu na Yahudu waɗansu mutane ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya halicce su, wanda yake asalinsu tsatsan annabawa ne. Suna dangantuwa zuwa ga annabi Yaqub alaihi salam, annabi Isra'il. Akan ambace su da sunaye mabambanta. Daga cikin sunayensu akwai banu Isra'ila, wato 'ya'yan Isra'il. Shi ko Isra'il shine annabi Yaqub alaihi salam. Yana da 'ya'ya maza har su 12. A cikinsu akwai annabi Yusuf alaihi salam, akwai Bunyamin da sauran 'ya'yansa, wanda yake dukkansu in aka tattara su ake kina banu Isra'ila. Ana kiransu banu Isra'il da su kawunansu tare da 'ya'yansu da jikokinsu da zuri'ansu daga nan har yau. Duk wanda yake dangantuwa zuwa gare su, duk wanda aka yi masa DNA test aka gwada aka ga cewa yana da jinin Yahudawa, yana da jinin banu Isra'ila, to shi ɗin yana daga cikin wanda ake ambatansu da suna Yahudu.
wani lokaci ƙur'ani ya ce musu yahudu, wani lokaci kuma ya ambace su banu isra'il. idan ka karanta suratul baqara tun daga faɗar Allah ya bani isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun, har zuwa can ciki inda Allah ta'ala ya ɗauki kaso mai tsoka a cikin suratul baqara, musamman a farko aka yi ta bayani game da yahudawa da yadda annabi Musa alaihi salam yi ta gwagwarmaya da su. don haka Qur'ani yakan kira su banu Isra'il, yakan kira su Yahudawa. wa qalatil yahudu yadullahi maglula wa qalatil yahudu uzairun ibn Allah ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd. don haka waɗannan mutane a matsayin su na jinin annabi Yaqub alaihi salam, shi ko annabi Yaqub dan annabi Ishaq dan annabi Ibrahim Khalilullah alaihima ko alaihim wa ala nabiyina afdalus salati wassalam. waɗannan su ne Yahudawa a takaici, suna bin wani addini wanda suke jingina shi zuwa ga annabi Musa alaihi salam. Suna karanta littafin at-taura duk da kasancewa kuma ba sa aiki da abin da suke karantawa. walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wama unzila ilayhim attakhaduhum awliya walakinna kathiran minhum fasiqun. wa in kana wannan ayar tana magana ne akan nasara wanda yake su ma waɗansu sashi nasu ana danganta su zuwa ga bani Isra'il. Allah maɗaukakin sarki a wurare da dama a cikin Alkur'ani mai girma ya tabbatar mana da cewa wannan littafin da ya saukar musu da shi to ba sa aiki da shi, ba ruwansu da shi, sun canza shi, sun yi jifa da shi a bayansu, sun ma siyar da shi, sun karɓi duniya. wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna fanabadhuhu wara'a dhuhurihim washtaru bihi thamanan qalila. Allah ya ce fa bi'sa ma yashtarun. A takaice a dunkule waɗannan su ne Yahudawa. Gaba ta uku, a ina za a samu Yahudawa yau? Akwai sauransu, akwai sauran raguwan Yahudawa a yau ɗinnan da muke magana? Koko ibara ce akan waɗansu al'ummomi da suka gabata wanda ba su da saura a yau? Kafin nan wa in kana tare da burbushin wannan kuma, idan har za a samu Yahudawan a yau, to mutum nawa za a samu a cikinsu? Kafin nan za mu so mu kasa Yahudawa kashi biyu. Akwai Yahudawa na asali wanda yake idan yanzu aka je aka yi masa DNA test za a tabbatar da cewa su jinin Yahudawa ne. Jininsu zai tabbatar da wannan. Irin wannan DNA test ɗin sukan gabatar a cikinsu yasu saboda suna da matsanancin ƙabilanci. Su ba su yadda wani baƙo ya shigo cikinsu ya iddi'ai cewa shi ɗin a cikinsu yake ba, sai sun nuna masa wariya na launin fata. Su ne asalin masu nuna wariyar launin fata. Don haka suna da concern mai yawa akan cewa wane ne nasu ta fuskar jini, waye ba nasu ba. Yahudawa, akwai Yahudawa na jini wanda idan an gwada za a tabbatar da su. Akwai kuma Yahudawan da su suna tare da Yahudawa amma jininsu su ɗin asali idan da za a gwada jininsu to ba Yahudawa ba ne su a asali, amma dai suna Yahudanci kuma suna bin addinin Yahudanci kuma suna bin Yahudanci a kowane irin yanayi. Waɗansunsu suna tare da Yahudawan a inda suke, suna zaune tare da su, suna saka ƙafa duk inda suka sa ƙafa, suna numfashi a duk inda suka yi numfashi. Waɗansu kuma ba su je sun zauna tare da su ba, amma suna receiving saƙonninsu, don haka sun rungumi manufofinsu da aƙidunsu kuma suna rayuwa irin nasu, suna dangantuwa zuwa gare su kuma suna jin cewa hakan ma ɗaukaka ne da ci gaba. Don haka za ka samu cewa Yahudawa idan za a same su a yau,
tabbas akwai Yahudawa har yanzu wanda suke na asali. Cikin abin da marubuta suke rubutawa a yanzu haka da muke magana, adadin Yahudawa a duniya ya kai miliyan 15.8, wato miliyan 15,800. Adadin Yahudawa wanda aka iya ƙididdigewa a yau wanda suke 'yan jinin Yahudu. Dangane da inda za a same su, mafi yawan Yahudawa a yau za a same su a ƙasar Isra'ila da aka tarwatsa. Allah ya ƙara tarwatsa ta. Ko da yake dai da yawa suna ta gudun hijira, suna barin garin don an rusa musu gidaje da kuma wuraren da suka kwata suna rayuwa a ciki. Amma dai kafin wannan harin da Iran ta kai musu a ƙarshen nan, to Yahudawa adadinsu a ƙasar Isra'ila, haramtacciyar ƙasa, ya kai miliyan 7,200,000 a ƙasar Isra'ila. Baya ga ƙasar Isra'ila, inda za a samu cincirindan Yahudawa a duniya a yau shine ƙasar Amerika, wanda yanzu haka an kiyasta cewa akwai Yahudawa da suka kai miliyan 6 a ƙasar Amerika. Daga nan wurin cikin ƙasan da za ka samu Yahudawa masu tarin yawa, kaga Yahudawan Amerika saura kaɗan su kamo yawan Yahudawan da suke ƙasar Isra'ila, haramtacciyar ƙasa. Can miliyan 7,200,000, nan kuma approximately miliyan 6. Kaga bambancin ba yawa. Kenan zaka ce Yahudawa ta fuskar yawa, to zaka ce ƙasar da ta tare Yahudawa bayan Isra'ila, wanda ta kusa yin kankan da ƙasar Isra'ila, ita ce ƙasar Amerika, wanda kuma suna da tasiri mai girma a wannan ƙasan, suna da tasiri a cikin tattalin arzikin Amerika, a cikin science and technology na Amerika, a cikin dukkan waɗansu abubuwa na ci gaba na Amerika. To ana ƙididdigan cewa Yahudawa su ne a kan gaba, kuma su ne masu faɗa a ji. Daga nan za a samu ƙasan da ke bima Amerika ta fuskacin yawar Yahudawa, ita ce ƙasan Faransa. Akwai Yahudawa kimanin 450. Daga nan wurin sai ƙasar Canada, akwai Yahudawa kimanin 390. Daga nan wurin akwai ƙasar United Kingdom, England, akwai Yahudawa kimanin 270. Daga nan akwai ƙasar Argentina, tana da Yahudawa kimanin 175. Daga nan sai ƙasar Russia, ita kuma akwai Yahudawa kimanin 150 a yau. Hakanan ƙididdiga ya nuna cewa sauran Yahudawa wanda ba su a waɗannan ƙasashen da aka ambata guda 7, sauran sun tarwatsa a duniya, sun watsu a duniya, akwai su wuri-wuri. Waɗansu suna wasu ɓangarori ma na Afirka, waɗansu suna waɗansu ƙasashe a Middle East, ƙasashen Larabawa, sun watsu a duniya, wanda in ka tattara su, wanda suke kaɗan-kaɗan a sauran ƙasashe, akwai Yahudawa kimanin miliyan 1,100,000. Don haka nan dai idan ka tattara, ƙididdigan na nuna cewa a yau akwai Yahudawa masu dangantuwa zuwa ga jinin Yahudu mutum miliyan 15,800 a duniya baki ɗaya. Waɗannan halittar na Yahudawa ko shakka babu fitina ce a duniya. Allah ta'ala ya jarrabi duniya da Iblis, ya jarrabi ɗan adam da Iblis, wanda yana nan yana rayuwa tun daga wancan lokacin kafin a halicci annabi Adam alaihi salam har zuwa yanzu. Iblis na nan kuma zai ci gaba da wanzuwa zuwa abin da Allah ta'ala ya kaddara masa. Kuma Allah ya yi nufin ya wanzu ne a duniya don ya zama fitina da musiba ga al'ummar duniya, don ya zama musiba ga ɗan adam da aljani. Don haka dukan wani ɗan adam yana fuskantar barazana daga Iblis. To wanda ke bima Iblis ta fuskacin barazana ga rayuwar ɗan adam, rayuwarsa ta duniya da rayuwarsa ta lahira. Idan ka ɗauki rayuwar duniya kaɗai, to babu haɗari a duniya, babu wani halittar da yake haɗari a duniya
babu wani halittan da yake bakar ashana ƙona gari, ba fitina a duniya a yau irin Bayahude. Bayahude Allah ta'ala ya yi masa jarabawa, cikin jarabawoyin da Allah ya yi masa mutum ne mai kaifin ƙwaƙwalwa. Idan Bayahude ya yi tunani na ɗan ƙaramin lokaci, da zai samu awa ɗaya ko awa biyu ko yini ɗaya ya tunani, to sai a samu waɗansu mutanen sai su shekara ɗaya ko sama da haka suna gwagwarmaya, suna fafutukan yadda za su fita daga cikin miyagun tunani da miyagun ƙulle-ƙulle da ya ƙulla cikin ƙasa da awa ɗaya ko cikin awa biyu ko cikin yini ɗaya. Sai a shekara da shekaru ana neman yadda za a warware wannan ƙullin, amma bai warware ba. Har yanzu muna fama da ƙulle-ƙulle da Yahudawa suka ƙulla shekara da shekaru, sun manta ma sun mutu, sun bar duniya da wannan musiban da waɗannan fitintinin. Waɗansu suna rasuwa suna gadar mu waɗansu waɗannan fitintinin da Yahudawa suka ƙulla a sassanin duniya. Daka halitta ne da suke matuƙar jarabawa, matuƙar musiba. Duk inda suka sauka a wuri to sai sun yi dominating wurin. Duk inda suka sauka a wuri sai sun bayyana sharri, sai wannan wurin na ya zama mafi sharrin wurare a ban ƙasa. Gaba na gaba wanda yake yana daga cikin gaba mafi muhimmanci, ko kuma daga cikin gaɓoɓi masu muhimmanci kwarai a cikin wannan 'yar takaitacciyar zama, shine dangane da tarihin Yahudawa, yadda rayuwarsu ta fara har suka ci gaba da tafiya suka kawo inda suke a yau. Ku shakka babu, kamar yadda muka yi bayani, Yahudawa asalinsu jikoki ne na annabi Yaqub alaihi salam, wanda shine Isra'ilan da ake ce musu banu Isra'il, wanda shi kuma ɗan annabi Ishaq ɗan annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam da jikansa annabi Yaqub alaihi salam, malaman tarihi sun ambaci cewa sun rayu a wuraren da a yau ka iya cewa a wancan lokacin ana kiran garin Kan'an, amma a yau ƙididdiga ya nuna cewa Kan'an tana folin a ƙasar Palestine ko kuma Falastino. A nan wuraren annabi Ibrahim ya rayu da ainihin ɗansa annabi Ishaq alaihi salam, yayin da shi ɗayan ɗan nasa tun yana ƙarami Allah maɗaukakin sarki ya umarce shi ya ɗauke shi ya kai shi can wani falalan daji, wani kwazazzabo wanda ba gida gaba ba gida baya, ba bishiyoyi, ba abinci, ba komai. Allah ya umarce shi ya ɗauke shi da shi da mahaifiyarsa ya kai su can wurin, saboda ana so ya taso a kusa da masallacin ɗakin Allah mai alfarma, wato Ka'aba, don ya samu tarbiyyan tsaye da sallah kuma ya rayar da wannan garin. Kuma a tsatsan shi Allah maɗaukakin sarki ya fitar da annabi mafi daraja, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kuma annabi Ishaq da shi da mahaifinsa annabi Ibrahim sai suka rayu a wannan gari da ake kira Kan'an, wanda nan wurin aka haifi annabi Yaqub. Shi annabi Ishaq ya haifi annabi Yaqub, shi kuma annabi Yaqub ya haifi ‘ya'ya maza har su 12, wanda a cikinsu ne akwai annabi Yusuf alaihi salam, akwai Bunyamin, akwai Yahudawa, wato sauran ‘yan uwan annabi Yusuf da Bunyamin. Tarihin Yahudawa ba zai taɓa cika ba sai an ambaci tarihin annabi Yusuf alaihi salam. Ba ina nufin za mu karanta ko mu faɗi tarihin annabi Yusuf ba, sai dai za mu gege iya inda yake da alaƙa da wato rayuwar Yahudawa da kuma tarihinsu. Mun sani akwai sura kusan da guda a cikin Alƙur'ani mai girma, suratu Yusuf, wanda wannan suran Allah ta'ala ya ba mu labarin annabi Yusuf alaihi salam daga farko har ƙarshe, wanda wannan labarin kafin Allah ya bada labarin sai da ya ma labarin kirari, ya sanya mata suna ahsanal qasas,
sai da Allah ta'ala ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamin alghafilin. Allah ya yi ma kissar annabi Yusuf kirari da cewa ita ce wato kissa mafi kyau, mafi wato tsari da nagarta a cikin kissoshin da Allah ta'ala ya kawo su a Qur'ani gaba ɗaya, da nasi sahihi sarihi qat'iyyu thubut kuma qat'iyyu dilala. Dan haka a cikin wannan sura Allah ta'ala ya bamu labarin yadda Annabi Yusuf alaihi salam bayan waɗannan 'yan uwa nashi su 10 sun nuna hassada game da irin yadda suka ga yana da kusanci da mahaifinsa da kuma irin baiwar da Allah ta'ala ya yi masa, wanda baiwan ta bayyana tun yana karami. Wannan ya sanya su cikin hassada da damuwa akan irin wannan baiwa da Allah ya yi ma ɗan uwansu Annabi Yusuf alaihi salam. Suka tasa shi a gaba da makirci da kutun gwila har ta kai sun zauna mitin. A cikin mitin ɗin shawarar farko da aka kawo shine uqtulu Yusufa. Katti har mutum 10 sun zauna akan wannan yaron. Suka ce kawai uqtulu Yusufa aw utrahuhu abba. Ku kashe Yusuf kawai. Nan take an zauna mitin an ce a kashe shi. Wani ya bada shawaran a je a jefar da shi a wani gari wanda za a kawar da shi daga idan mahaifinsu, idan ya so daga baya sai su dawo su tuba. Yahudu tuba babu. Sun tuba din ba su tuba ba, ko da suka dawo din ba su tuba ba. Wannan yasa a ƙarshe aka samu mai ɗan sauƙi a cikinsu. Ya ce la taqtulu Yusuf wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqituhu ba'du sayyarati in kuntum fa'ilin. Yace kar a kashe shi, a dai je a saka shi a tsohuwar rijiya, idan ya so matafiya sai su tsince shi su tafi da shi su bar garin da shi. Karke dai suka yi ittifaki akan wannan shawaran, wanda take ta dan fi sauki akan shawaran 'yan ta'adda a cikin su wanda suka ce a kashe shi. Amma inda ta wasu a cikin su ne su suna ganin kawai a kashe shi a wuce wurin, idan ya so daga baya sa koma su tuba. Annabi Yusuf alaihi salam suka saka shi a rijiya kamar yadda suka yi shawara bayan sun yaudari mahaifinsa. Daga nan wurin suka ciro shi, matafiya suka ciro shi, daga nan wurin suka siyar da shi bi thamanin baksin da rahima ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin. Aka tafi da shi ƙasan Masar, aka sai da shi a can wurin a matsayin bawa. Allah ta'ala ya kaddara ya rayu a gidan wazirin gari, babban mai ba ainihin almalik shawara. Ya taso a nan wurin, abin da ya faru har matan shi ta neme shi, yi sanadiyan zuwansa gidan yari, ya zauna gidan yari, ya fito gidan yari, ya zama azizu Misr. Bayan ya zama azizu Misr, Allah ta'ala ya jarrabi wannan yanki nasu da fari da rashin abinci, har ta kai waɗannan mutanen 'yan uwannan nashi sun zo neman abinci. Shi kuma daidai lokacin shine azizu Misr, shine mai faɗa aji a garin Masar ko kuma a ƙasar Masar ko a wannan daular a wannan lokacin. Don haka suka bayyana a gare shi, suka nuna masa tsananin talaucinsu da buƙatansu. Shi kuma ya yi ta musu dabaru bisa wahayi na Allah maɗaukakin sarki. A ƙarshe Annabi Yusuf alaihi salam ya bayyana musu cewa wannan shine ɗan uwansu Yusuf da suka daɗe, wato suka yi masa makirci, suka nemi kashe shi, suka yi ƙoƙarin halaka shi, suka raba shi da mahaifinsa, suka jefa shi cikin mawuyacin hali da shi da mahaifin nasu baki ɗaya. Wannan ya sa Annabi Yusuf bayan sun nuna nadamansu, sun nuna ƙasƙancinsu, suka je gaban shi suna bara, allazi wahidun falamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal azizu massana wa ahlana ad-durr wa ji'na bi bida'atin muzjatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzi al-mutasaddiqin qala hal alimtum ma fa'altum bi yusuf wa akhihi id antum jahilun qalu wa innaka la anta yusuf qala ana yusuf wa hadha akhi. A takaice dai Annabi Yusuf alaihi salam
bayan sun nuna masa nadamansu sun nuna tubansu, sai annabi Yusuf alaihi salam ya ce idhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basiran wa tuni bi ahlikum ajma'in. Ku je da rigan nan nawa ku jefa shi a fuskan baba, idan shi zai bude ya dawo yana gani, dan ya makance saboda bakin ciki da kuka da yi ta yi saboda rabuwansa da wannan masoyi nasa, wannan ɗana shi annabi Yusuf alaihi salam. Ya ce a je a jefa rigansa a fuskan mahaifinsa, ganin shi zai dawo. Sai cewa tuni bi ahlikum ajma'in, ku zo mun da iyalanku gaba ɗaya, ku tattaro mutanen gidan family ɗinmu gaba ɗaya, ku tattaro su ku dawo Masar. Wannan shine tarihin tasowan Yahudawa ko Banu Isra'il daga Kan'an ko kuma Filistin a yau ko Palestine kamar yadda ake cewa a turance. Wannan shine wato tarihin tasowansu daga garinsu na asali, garin iyayensu, suka dawo Masar. Aka gina musu manya-manyan gidaje na alfarma, aka ware musu GRA da keɓantaccen wuri, suka rika rayuwa saboda nasu ya samu. Kullum ana so idan naka ya samu kai ma ka shaida, kullum ana so in ka samu to naka su shaida. Don haka annabi Yusuf alaihi salam ya bukaci su tattaro iyalansu gaba ɗaya su dawo inda yake, wanda yake an fi rayuwa mai kyau mai daɗi, kuma za su fi samun natsuwa da kwanciyar hankali. Kuma abin da ya faru kenan, suka dawo suka ci gaba da rayuwa a Masar. Daga wannan lokacin suka ci gaba da hayayyafa, suna faɗaɗa, suka yi influencing Misra, ya zanto cewa sun kama komai saboda irin albarka da Allah ya yi ma tsatsansu da zuri'ansu. Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa walaqad atayna bani isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwa wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum 'ala al-'alamin wa ataynahum bayyinatin min al-amr fama ikhtalafu illa min ba'di ma ja'ahum al-'ilmu baghyan bainahum inna rabbaka yaqdi bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Allah ya yi musu baiwa iri-iri. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. Annabi Musa yana tuna musu cewa Allah ya yi muku abin da bai ma wasu jinsin mutane ba a duniya na baiwa. Ya qaumi udkhulul ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Don haka wannan baiwa da Allah ta'ala ya yi musu sai zama sun yi dominating Masar, har ta kai ma su 'yan asalin Masar, tunda kaga su baƙi ne kenan a Masar, da haka sun yi dominating mutanen Masar. Wato bayan wucewa annabi Yusuf alaihi salam, 'ya'yansu da jikokinsu sai suka zama dominant a Masar a cikin harkan tattalin arziki, harkan noma da kiwo, harkan kere-kere, harkan duk wani abu na ci gaba sai zama suke kan gaba. Wannan yasa aka samu fara'ina, wato shugabannin daular Misra a wannan lokacin. Wato duk wani shugaba na daular Misra a lokacin sai ana ce masa Fir'aun, kambinsa kenan. Kamar yadda a Najeriya ake da president, a wasu kasashen ake da prime minister, a waɗansu kasashen ake da sarakuna kamar daulolin Larabawa, Khalij da sauransu, ake da sarakuna. To su a wannan lokacin duk wanda yake shugaban Masar sunan shi Fir'auna, sai dai a ce Fir'auna wani, kamar yadda za a ce prime minister wani ko shugaban ƙasa wani, president wani, su maka suke da Fir'auna wani da Fir'auna wani. Shi ne Fir'aunan da ya zamani da annabi Musa, shi ne ya fi ɗagawa, ya fi sha'ani mai girma. Shi yasa sai ya zama har in an ambaci Fir'auna kamar shi kaɗai ne Fir'auna, baya ga tarihi ya tabbatar da waɗansu fara'ina kafin shi. Daga wannan lokacin da suka kama ƙasa, suka baza komansu a ƙasar Masar, sai zama 'yan asalin Masar su kuma suna kishi da su, sai suna jin zafinsu, sai suna yi musu hasada. Wannan yasa sai ana samun fara'ina suna haɗa kai da mutanensu na asali na ainihin ƙasar Masar,
sai suna gallaza ma banu Isra'il. Akan wannan gallazawan da aka yi ta yi shekara da shekaru har aka zo lokacin da aka haifi annabi Musa alaihi salam, wanda yake an haife shi ana cikin irin wannan zafin a lokacin fir'aunan da yake a wannan lokacin, shugaban ƙasa a wannan lokacin, fir'aunan lokacin, to ya ɗauki abin da zafi fiye da kowa, ta yadda har ya fitar da policy a gwamnatance cewa duk wani namijin da aka haifa a cikin waɗannan mutanen zura'an banu Isra'il to a kama shi a yanka. Mata daga cikinsu kuma a bar su rika harkan niƙa da wanke-wanke da ƙwadugu, waɗanda aka ɗan ƙyale su cikinsu a basu su rika aikin gona, suna ayyukan wahala, suna ayyuka makaskanta. A irin wannan yanayin Allah ta'ala ya kaddara aka haifi annabi Musa alaihi salam, wanda yake shi ma yana daga cikin banu Isra'ila. Allah madaukakin sarki ya ba da bayani akan haihuwansa. Idan kana neman bayani dalla-dalla sai ka karanta suratul Qasas, musamman farko-farko, ka karanta suratul Taha, hakanan wani bangare na ainihin suratul A'raf. Za ka ga tarihin annabi Musa alaihi salam da kuma tasowansa. Annabi Musa shine annabi mafi girma cikin annabawan banu Isra'il, ya taso a cikinsu kuma shi jininsu ne, ya yi gwagwarmaya da su, gwagwarmaya mai yawa. Idan ka karanta alkur'ani mai girma za ka ga gwagwarmaya mai yawa da annabi Musa alaihi salam ya yi da Yahudawa, wanda idan mun zo nukta ta gaba insha Allah ta'ala za mu ji waɗansu daga cikinsu kamar yadda alkur'ani ya ba da labari. Annabi Musa ya yi gwagwarmaya da su, ya sha wahala da su, saboda mutane ne masu taurin kai, mutane ne maƙaryata, mutane ne sun faye son duniya, mutane ne makwaɗaita, mutane ne mugaye azzalimai, mahassada, junansu ma ba su bari ba, balantana wani. Mutane ne maƙiyar ɗan adam, duk wani ɗan adam maƙiyinsu ne. Yadda suke kallon duk wani ɗan adam ko dai bawansu ko kuma ba su ɗauke shi ma ɗan adam ba. Idan suna translating, suna bayani akan mutane, in ka ji sun ce mutane, humans, to ba su ɗauki wani mutum ba in ba su ba. Duk wanda ba su ba, ba mutum ba ne. Dalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabilun wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Daka ba su ɗauki kowa mutum ba. Annabi Musa alaihi salam ya sha wahala da mutanen nan, sun rika masa tuhumomi iri-iri, sai dai ka ji suna cewa ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana ubangijinka. Tun ba yi nisa ba, bayan Allah ta'ala ya kaddara sun yi gwagwarmaya da shi da ɗan uwansa annabi Harun, wanda wannan gwagwarmayar ta kai ga halakan Fir'auna. A gabansu Allah ya tsamar da su banu Isra'il, ya halakar da Fir'auna. Wannan halakar da Fir'aunan da Allah ta'ala ya yi, to yana daga cikin nasarori mafi girma da banu Isra'ila suka samu a duniyance. Baya ga aiko annabawa da Allah ta'ala ya yi a cikinsu, masu shiryar da su, ba ma wato saboda yawan annabawan da aka aiko su a cikinsu, har sai da ta kai ma galibi jagororin da ke jagorantar al'amuransu annabawa ne, kamar da ya tabbata cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Banu Isra'ila ya kasance annabawa ke jagorancinsu, an samu yawan annabawa a cikinsu. Amma duka wannan abin da suka saka ma Allah maɗaukakin sarki da irin wannan tagomashin, to sakayya ce ba mai kyau ba. Don haka sun wahalar da annabi Musa tun a farko bayan Allah ya halakar da Fir'auna a gabansu, sai ga shan waye gari suna roƙon annabi Musa ya nemo musu gunki su rika bauta mai. Annabi Musa alaihi salam suka ce masa wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون قال غير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. النبي موسى عليه السلام
tsawon rayuwansa wahala yayi ta sha da banu Isra'ila har Allah ya ɗauki ransa. Cikin abin da Allah ta'ala ya jarrabi annabi Musa da waɗannan mutanen, cikinsa aka samu wanda suka koma daga yaji ya dawo, suka koma bautan ɗan maraƙi, suka ajiye abin da annabi Musa ya ɗora su a kai na addinin tauhidi, suka koma bautan gunki. Ɗan uwan shi annabi Haruna yayyayi da su, amma suka tozarta shi, suka tozartar da shi, suka walakanta shi, har ma suka nemi kashe shi. Qala ibn umma innal qawma istad'afuni wa kadu yaqtulunani. Yace ya kai dan uwana, waɗannan mutanen sun walakanta ni har ma sun kusa kashe ni. Dan haka sun yi bautan dan maraki. Allah madaukakin sarki ya tsine ma waɗanda suka kirkiro wannan abin da wanda suka yi bautan. Allah ya tsine musu albarka, ya yi fushi da su. Innal ladina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya wa kadhalika najzi al-muftarin. Wanda suka yi wannan bautan, Allah ta'ala ya ce lalle fushin Allah za su fuskanci fushin Allah, sannan kuma da kaskanci a rayuwar duniya. Yahudawa daga wannan lokacin, a lokacin da suke tare da annabi Musa alaihi salam, bayan sun bar Masar, kuma sanadiyyar barin Masar, sanadiyyar annabi Musa alaihi salam, bayan an halakar da Fir'auna, an ta gwagwarmayar da aka yi, daga baya annabi Musa alaihi salam ya bar garin Masar da shi da banu Isra'il. Har Imam Ibn Hibban ya rawaito hadithi wanda isnadin shi ingantacce ne insha Allah, wanda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bada labarin lokacin da annabi Musa alaihi salam ya nemi ya bar garin Masar tare da banu Isra'il, wanda hadithi ne ingantacce shahararre. Hadisin wannan bawan Allah da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya same shi in ya koma Madina dan yi masa alkhairi. Wata rana ya zo Madina, ya je wurin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya ce masa, roƙi abin da kake so a baka. Wannan bawan Allah ya ta roƙon abubuwa na duniya, ya Rasulullah, ina sa in samu raƙuma ƙosassu jajaye, ina so in samu shanu masu nono masu hantsa sosai wanda zan rika tatsa ina samun na cefane. Ya ta lissafa abubuwa na duniya. Annabi sallallahu fuskan shi ya canza, ya waiga ya kalli banu Isra'il, ya kalli sahabbansa radiyallahu anhum ajma'in, ya ce musu, a ajastum an takunu mithla ajuzi bani Isra'il, yanzu ku kun kasa yin koda irin na tsohuwan nan na bani Isra'il? Suka ce, wa ma ajuzu bani Isra'il, wace ce tsohuwan banu Isra'il? Sai annabi sallallahu alaihi ya ba su labari, ai akwai wata tsohuwa, wannan mutumin yake so ya mawazi fa, amma saboda hikima da kawaici irin na annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba su labari, sai kuma kamar yana tuhuman sauran sahabban da ba su suka yi wannan abin da yake so ya tambihi akai ba, saboda fiqhu da'awa da kuma iya isar da sako na annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da an shiga cikin wato mutunci ko kuma an sa wani ya ji kunya ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daka nan dai a cikin wannan hadifin a gurguje annabi sallallahu ya bada labarin lokacin da annabi Musa alaihi salam ya shirin ya bar Masar daga ainihin da shi da sauran banu Isra'il suka koma wancan gari na Kan'an na Filistin, wanda yake a lokacin da aka je bayan sun tafi nan ne wannan hadifan ta faru, wanda Allah ta'ala ya masa wahayi cewa wa qulna dkhulu hadhihi alqarya فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا. itace a cikin kissan wa qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'mata Allahi alaykum ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin ya qaumi udkhulu al-ardha al-muqaddasa. itace al-ardha al-muqaddasa, ya qaumi udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
aka ce su je su shiga ƙasan Filistin ko garin Filistin suna masu sujada ga Allah maɗaukakin sarki, suna masu faɗan kalmar tuba, a ƙarshe suka canza. Daga baya Allah ta'ala ya tarwatsa su bayan sun yi ma Allah ta'annuti, sun tozarta annabi Musa, sun tataro faɗa da Allah, suka ce ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Daga nan wurin Allah ta'ala ya jarrabe su bayan annabi Musa ya barrantar da kanshi, qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qawmil fasiqin qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ardi fala ta'sa 'alal qawmil fasiqin. Daga nan Yahudawa Allah ta'ala ya tarwatsa su a duniya, suka shiga shekarun atti, suka sha wahala matuka, duk da suna irin wannan yanayin ma sai da Allah ya ci gaba da tausaya musu, ya ci gaba da ba su abinci. A nan wannan lokacin ne Allah ta'ala ya rika saukar musu da al-ghamam, tana musu inuwa, girgije sai ta zo ta musu inuwa. Wa nazzalna alaihimul ghamama wa anzalna alaihimul manna wa dhallalna alaihimul ghamam wa anzalna alaihimul manna was-salwa. Allah ta'ala ya rika yi musu inuwa, ya rika ba su abinci mai daɗi da abin sha a matsayin punishment ake musu, amma sai da Allah ya ƙara tausaya musu, amma dai ba su gode wa Allah ba. Daga nan dai 'yan uwan musulmi, ba sai mun je deep sosai cikin tarihin Yahudawa ba, a gurguje a wannan lokacin suka ci gaba da rayuwa. Daga baya tarihi na nuna cewa sun dawo sun shiga wannan ƙasar al-ardh muqaddasa, ana cewa tare da jagorancin Yusha ibn Nun. Daga nan suka dawo suka sake komawa Masar, suka watse a duniya, suka yi ta garari a duniya. Tarihin yana da tsawo sosai. Idan muka sauko a nan ƙasa-ƙasa don mu haɗa tarihin da yanzu har zuwa abin da ya fomin ƙasar da ake kira Isra'ila. Fomin ƙasar Isra'ila da yadda abubuwan suka kasance shi ma lecture ne mai zaman kansa, amma dai a dunkule 1948 bayan ƙasar Ingila a wannan lokacin ta yawo da tunanin ina za ta kafa Yahudawa, ina za ta tattara su wuri guda. Suna ta faɗi tashi saboda tuna an tsine musu albarka, Allah ta'ala ya tsine musu albarka, ya tarwatsa su, ya la'ance su. Don haka nan ya ɗora musu ƙasƙanci a duniya, ta yadda cikin ƙasƙancin sai da suka rasa ina za su kama, ina za su saka kansu, ba su da katamamman wuri nasu, duk inda suka je su baki ne. Don haka ƙasar England a 1948, na yanke mana tarihin da yawa sosai saboda yanayin lokaci. A 1948, shekara 77 kenan da suka wuce, ƙasar England ta fafutuka da Egypt da ƙasashen Jordan da sauransu, ta fafutukan yadda za ta dasa Yahudawa a Middle East. Su babban ajandarsu, wato su Yahudawan su ne suka fake da England, saboda su a karan kansu ba sa iya komai. Allah ya ce duribat alaihimu dhillatu aina ma fuqifu, duk inda suke Allah ta'ala ya jarrabe su da kaskanci da walakanci. Za dai su planning, amma executing din planning din ba sa iyawa, saboda Allah ya sance musu ƙarfi na zartarwa. Dan Allah ya tsine musu albarka, ya kaskantar da su, ya walakantar da su. Amma in dai tsari ne, in dai strategy ne, in dai hanyoyin da za a bi a cimma abubuwan da aka tasa a gaba ne, to ba Yahudi ba yi da sa'a. Amma idan an tashi implementation, to ba yi da yadda zai implementing saboda wancan tsinuwa da kaskanci da Allah ta'ala ya jarrabe shi da shi. Don haka a wannan lokacin England ita ce super power, ta yi ta fafutukan yadda za ta kafa Yahudawa bisa zaɓinsu. Su suna so sai sun koma garin Filistin ɗin da tun farko aka ce su shiga, suka ƙi shiga, suka yi ta'addanci, suka yi ta'annuti ga annabin Allah, suka zagi Allah, suka faɗa wa Allah baƙar magana. Allah ta'ala ya haramta musu ƙasar. To yanzu kuma sun dawo lokacin da kuma ba ƙasarsu ba ce,
sun dawo kuma suna so dole tun da a tarihi iyayensu da kakanninsu sun taɓa zama shekaru masu yawa a baya, da haka su ma dole suna so su zauna a wannan wuri. Wannan ya kai ma aka yi ta kashe-kashe, aka yi ta yaƙoƙa iri-iri daga wancan lokacin, daga ainihin 1948 zuwa yau 2025 a ƙoƙarin kafa Yahudawa a wannan ɓangare na Middle East. An kashe adadi na mutane wanda yake akwai alƙalma masu tarin yawa. Wasu alƙalman na nuna cikin abin da rahoto ya iya tattarawa, mafi sauƙi za ka ga ana ambatan 58,000, amma wannan ba gaskiya ba ne. 60,000 da wani abu ba gaskiya ba ne. Cikin abin da ake ambata masu ɗan yawa-yawa ana ambatan 183 da wani abu cikin wanda suka rasa rayukansu a cikin wannan shekarun. Amma dai bil haƙiƙa mutanen da suka rasa rayukansu Yahudawa, bayan an zo an saukar da su a wannan wurin, an tirsasa ma akwai ƙasashen da sun yi ƙoƙari matuƙa wurin ganin cewa kada a zuwa da samu su Yahudawa a Middle East, amma kuma ya haɗu da interest masu yawa da kuma ƙarfi da Turawa suke da shi a wancan lokacin. Wannan yasa suka tilasta har sai da aka kafa Yahudawa a 1948 a wannan gari ko wannan ƙasa da ake kira Isra'ila a yau. Aka ƙwace ta daga hannun Filistinawa, aka mamayen musu wuri, aka dasa su a wurin, suka rika yin hijira daga inda suka tarwatse a duniya, suna zuwa suna tattaruwa a Isra'ila ko kuma a wannan haramtacciyar ƙasa da suka kira ta da suna Isra'ila a yau. Tun daga wannan lokacin har zuwa sanda super power ya bar hannun England ya koma hannun America, tun daga wannan lokacin su duk inda super power suke, balma waɗansu masana suna alakanta cewa su ne super power ɗin. Waɗansu fitinannun mutane ne wanda cikinsu akwai matsafa, akwai bokaye, akwai dukkan wasu irin miyagu, 'yan Freemasons da sauran ƙungiyoyi na yankan kai da tsafe-tsafe, wanda sun yi tasiri a cikin tattalin arziki na duniya, sun yi tasiri a cikin ci gaba na ƙere-ƙere da sauran abubuwa na duniya, wanda yake su ne suke determining super power. Lokacin da suke England take super power. Da suka yi ƙaura suka tashi daga England suka koma America, sai America ta zama super power. Amma su a karan kansu ba za su iya komai ba, sai dai sun fake da waɗannan Turawan, sun ainihin amfani da su sai su rika cimma bukatu irin nasu. Don haka yau zaka ci ƙasashe irin su Russia, irin su England, irin su France, irin su America, United States, da sauran ƙasashen Turai. Waɗannan ƙasashen su duk ba Yahudawa ba ne. In ka ji ana maganan Yahudawa, to America ba Yahudawa ba ne, sai dai akwai kaso na Yahudawa wanda sun kai miliyan 6 a cikin adadin mutanen America, wanda yake kuma waɗannan mutum miliyan 6 ba wai na banza ba ne. Su suke juya ƙasar Amurka, hatta zaɓe idan za a yi, su ne iyayen democracy, amma idan an zo za a yi zaɓen kuma ba sa bari a yi zaɓen. Su suke determining ga wanda ma za a tsayar takara, ga wanda ba za a tsayar ba, ga yadda za a gudanar da kaza, ga yadda ba za a gudanar da kaza ba. Daka a takaice a dunkule, waɗannan su ne Yahudawa jiya da yau, tare da na yi ƙoƙarin dunkula abubuwan sosai gwargwadon hali, duk da yake dai shi ma gaban ya ɗan yi tsawo. Ina ga saboda yanayin lokaci bari mu garzaya zuwa ga gaba na gaba cikin gaɓoɓi masu muhimmanci ko kuma mafiya muhimmanci, shine sifatul yahud fil qur'ani was sunna, sifofin Yahudawa a cikin alqur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alqur'ani, Allah madaukakin sarki ya ba mu labari akan Yahudawa, labari filla-filla, dalla-dalla. Idan kana so ka nazarci labarin Yahudawa da ɗabi'unsu da halayensu, to sai ka karanta suratul Baqara,
ka karanta suratu Ali Imran, ka karanta wani bangare na suratul Nisa, ka karanta suratul Ma'ida, ka karanta suratul A'raf, ka karanta suratu Al-Isra, wanda ana ma kiranta suratu Bani Isra'il. Allah ta'ala da ya ce subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sai ce wa ataina Musa al-kitaba wa ja'alnahu hudan li bani isra'ila alla tattakhidhu min duni wakila dhurriyyata man hamalna ma'a nuh innahu kana 'abdan shakura. Allah ta'ala yi ta bayani a farkon suratul baqara, ka karanta tun daga يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به كشجتشن ciki har ka samu kusan izfi biyu akalla, izfi biyun farko na suratul baqara wanda kaga ka kusa cimma rabi kenan. To har ka je nan wurin ana fafatawa da bayani akan Yahudawa, daga nan wurin kuma Allah ya ci gaba da bayani akan hukunce-hukunce da Allah ya saukar a wannan sura a matsayinta na sura madaniya. To a cikin waɗannan surori idan kai nazari zaka samu Yahudawa suna da sifofi kamar haka, wanda yana da kyau al'ummar musulmi su san menene sifar Yahudu. Waɗannan sifofin da zamu ambata sifofi ne da Allah ya bada labari na Yahudawan farko, Banu Isra'ilan farko, wanda yake kuma har zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Qur'ani ke sauka, to basu canza ba. Sifofin nasu kenan har a wancan lokacin, to har a yanzu basu canza ba. Idan muka ambaci sifofin zaka gane, inda lokaci zai bamu da mun dan rika alakantar da shi da waɗansu misalai na irin yadda waɗannan abubuwan da Allah ta'ala ya tuhume su da shi, ya sifanta su da shi tun a jiya da shekaran jiya, to har yau wannan sifofin na tare da su ba su canza ba. Bahaushe ya ce Yahudu tuba babu, ba su tuba ba, ba su canza ba. Abinda iyayensu, dan su jikokin birai ne da aladu, iyayensu akwai wanda suka fusata Allah ya mai da su birai, Allah ta'ala ya mai da waɗansu aladu. Qul hal unabbiukum bi sharrin min dhalika mathubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. Allah ta'ala ya tabbatar da su ne mafiya sharrin halittar Allah a doron ƙasa, saboda irin wannan miyagun ɗabi'u da miyagun aƙidu da suka tara. Aƙidarsu ta farko ko kuma sifarsu ta farko a ta'annutu wal istitalatu ala Allah, rashin kunya da rashin ladabi ga Allah maɗaukakin sarki. Wannan na daga cikin sifar Yahudu, sifa mafi girma kuma sifa mafi ƙasƙanci da walakanci. A ce su abin nasu ya zarta ɗan adam har Allah ba su kyale ba. Kaga dai sun ambaci, sun ce ma Allah maruwaci. Wa qalatil yahudu yadullahi maghlula hullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Allah ya tsine musu albarka saboda irin wannan maganar da suka faɗa. Sun zagi Allah, sun ce ma Allah maruwaci, sun ce ma Allah matalauci. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bighairi haqq wa qawlihim qulubuna ghulf. Hakanan waɗannan mutanen Allah ya aiko annabinsa, suka yi ma annabin rashin kunya, suka hada da Allah, suka ce ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Ka je da kai da wanda ya aiko ka. Wai fa wayannan su ne wai sahabban annabi Musa fa kenan. Da Allah ku duba ku gani, su ne fa wai almajiransa, su ne fa mutanen da Allah ya tsamar da su daga sharrin Fir'auna. Allah ya ce musu ya bani Isra'ila qad anjaynakum min aduwwikum ووعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي. Sune fa wayannan mutanen, amma suna kallon annabinsu suna ce masa mu ba za mu shiga garin nan ba in dai akwai kiftawa a ciki, don haka da kai da ubangijin naka ku je ku yake su, mu kan muna nan a zaune. Kaga sun yi ma Allah rashin kunya. Wannan daga cikin sifofinsu. Sifan Yahudu na biyu
shine alaƙarsu da annabawan Allah. Alƙur'ani ya bamu labari cewa alaƙan Yahudawa da annabawan Allah shine ta'annuti, ƙaryatawa, zagi, rashin yi musu biyayya, rashin ganin ƙimansu da darajansu, kai a ƙarke ma sun shahara da kashe annabawa. Su har kashe annabawa suke yi. Idan kana neman wannan a cikin Alƙur'ani, Allah ta'ala ya ambace shi wurare da yawa, kamar faɗin Allah madaukakin sarki, duribat alaihim dhillatu aina ma fuqifu illa bi hablin min Allah wa hablin min an-nas wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihim al-maskana dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Suna kashe annabawa, sun kashe annabawa masu yawa, kamar faɗan Allah wa duribat alaihim adh-dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. A cikin suratul Baqara, kamar faɗan Allah madaukakin sarki, fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati Allah wa qatlihim al-anbiya'a bighairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba'a Allahu 'alayha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila wa bi kufrihim wa qawlihim ala maryama buhtanan azima. Allah ta'ala ya tabbatar suna ƙaryata annabawa, suna musu ta'addanci, har suna kashe annabawan Allah. To Allah ya aika annabinsa ya kira ku zuwa ga shiriya, ku ƙaryata shi, ku ci mutuncinsa, ku zage shi, ku tozartar da shi, sannan a ƙarke kuma ku kashe shi. Wayannan mutanen 'yan ta'adda ne. Kaga shi idan kaga yau suna kashe Palestine, suna kashe Falastinawa a yau, ko kaga sun kai hari don su kashe 'yan shi'a, mabiya addinin shi'a, ko kaga suna kashe 'yan shi'a a yau, ko suna kashe Falastinawa, to ba wannan, wato wannan gado ne suka yi. Su suna ma yin mai sauki. A yau da Allah zai ƙara aiko wani annabi, to da sai Yahudawa sun yi ƙoƙarin yadda za su kashe shi. Da Allah zai aiko wani annabi a yau, to Yahudawa sai sun yi ƙoƙarin duk yadda za a yi su kashe shi. Kamar yadda iyayensu da kakanninsu suka kashe annabawan Allah da yawa da shaidan Alƙur'ani. Dalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna al-anbiya'a ainihin bighairi haqq a cikin suratu al-Imran, ko wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq a cikin suratul Baqara. To Allah ya bada wannan shaida, sanatu ma qalu wa qatlihim al-anbiya bighairi haqq. To da wannan shaidan da Allah ta'ala ya ba su, ɗabi'ar su ce kashe annabawa. To iyayensu kenan, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya aiko shi, shi ma ba su kyale shi ba. Idan kana karatu cikin hadithan Annabi sallallahu alaihi wa sallam da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, zaka samu yunkuri iri-iri da Yahudawa suka yi, ko dai su da kansu, ko kuma su taro haɗin gwiwa na yadda za a kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bari mu dan bada misalai ko da guda 2 zuwa 3 a gurguje saboda yanayin lokaci. Misali na farko, Jabir ibn Abdullah ya bada labari irin yadda Yahudawan Banu Quraiza suka gayyaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa ainihin unguwarsu. Suka gayyace shi walima, suka ce ka zo akwai walima, muna so za mu gabatar da walima. Annabi sallama ya ɗibi jiki da wasu daga cikin sahabbansa suka tafi. Suka je aka ba shi abinci da salad da farfesu ya fara ci. Ashe an yi hayarin wani, an samu wani a inda aka ajiye masa kujera ya zauna. Ashe an sa wani shi kuma ta sama ya je ya bulbulo masa wani katon dutse ya faɗo masa ya kashe shi. Annabi sallama ya zauna kenan, ya fara ɗiban girki. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ankarar da shi cewa ga irin da sisar da Yahudawa suka kulla masa. Daga nan wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi a wurin, aka jefo dutse bai same shi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
wannan hadithi ne ingantacce. Jabir ibn Abdullah ya bada wannan labarin, yana cikin Musnad na al-Imam Ahmad. al-Imam Tabarani ya rawaito cikin al-Mu'jam al-Kabir, hakanan Ibn Sa'ad ya rawaito cikin at-Tabaqat, hakanan Ibn Hajar al-Haythami shi ma ya fitar da shi cikin Majma'uz Zawaid. Misali na biyu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Anas dan Malik ya bada labari cewa wata bayahudiya a Khaybara ta sanya ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama guba a naman akuya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana son naman akuya, don haka sai aka gasa nama aka sanya ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama guba wata bayahudiya. Wannan guban da ainihin ta sanya masa, ya ci naman, da ya loma ɗaya ya wuce masa, daga nan naman ya gaya masa cewa wannan naman, ya ce a cikina akwai guba, ya Rasulallah ka daina cin naman nan, akwai guba a ciki. A wannan riwaya ta Anas dan Malik, wato ɓangaren wuraren zira'inta, kafanta na gaba, shi ya gaya masa cewa wannan naman akwai guba, ya Rasulallah ka daina ci. Amma wannan guda ɗayan da Annabi sallallahu alaihi ya ci, sai da ya ta masa tasiri, ya ta masa illa a cikin lafiyarsa. Wannan naman sai da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labarin cewa, wato lokacin da zai rasu, yake cewa ma ziltu ajidu min al-aklati allati akaltu bi Khaybara. Har yanzu a sanda Annabi yake shirin barin duniya, yake ciwon da a cikinsa ya rasu, ya ce wallahi har yanzu ina jin kakari da makaki na wannan naman da na ci a garin Khaybara wanda aka samu guba. Don haka idan mun so muna iya cewa, baya ga cewa lokacin komawan Annabi sallallahu alaihi wa sallama zuwa ga ubangijinsa yayi, to cikin wanda suka yi sanadin mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su ne Yahudawa. Guban da aka sa masa ita ta zama sanadiyan mutuwarsa, dan lokacin da zai rasu sallallahu alaihi wa sallam ya rika kokawa cewa yana jin makaki da kakari na wannan naman da Yahudawa suka sa masa guba. Wannan hadithin yana cin Sahihul Bukhari, Kitabul Hibati, babu qabulil hidayati min al-mushrikin, hadisi na 2474. Haka na Imam Muslim ya rawaito wannan hadithin cikin Kitabus Salam, babu summi. Misali na uku, irin yadda Yahudawan Banu Nadir suka yi meeting, suka yi gangami, suka yi rika kulle-kulle akan yadda za su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya bashi labari, wannan ya zama sanadiyan da Annabi sallallahu ya tara sahabbansa, aka je aka kore su ba tare da an yi yaƙi ba. Wannan ya kawo qadiyan jala'u Banu Nadir. Wannan Yahudawan Banu Nadir, ina tsammanin wannan kabilan nan ne kabilan su Benjamin Netanyahu. Diyan da aka yi Netanyahu da a wannan kabilan ya fito, saboda Banu Nadir su suka fi kowane wato yanki na Yahudawa ko jinsin Yahudawa, su suka fi tsananta gaba da kiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yunkurin da aka yi na kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, to galibi nasu yafi yawa, sun fi tsananta kiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ta'ala ya sanar da shi cewa ga irin abin da suke kullawa, wanda wannan ne ya zama sanadiyan da aka kore su. Ka karanta farkon suratul Hashr, ma qata'tum min linatin aw taraktumuha, ko kuma walaula an kataba Allahu alaihimul jalaa la'adabahum fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun nar dhalika bi annahum shaqu Allah wa rasulahu. Misali na ƙarshe da zamu ambata saboda yanayin lokaci, irin yadda ka karanta hadithin na Aisha wanda Imam al-Bukhari da Imam Muslim duka sun rawaito, hadithin Labid bin al-A'sam, hadisin na Aisha wadda ta bada labarin cewa sahara Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam rajulun min al-yahud yuqalu lahu Labid bin al-A'sam. Wani cikin Yahudawa da ake kira Labid bin al-A'sam yayi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam sihiri, yayi masa tsafi. Dama Qur'ani ya bamu labarin cewa su matsafa ne,
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. da haka nan Yahudawa cikin sifofinsu wato akwai ta'addanci da yunkurin kashe annabawa. Sun kashe annabawa da dama, sun yi yunkurin kashe annabawa da yawa, ciki har da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi ma bai tsira ba. Wannan yasa al'ummarsa su ma ba su tsira ba. Da haka in kaga suna kashe-kashe, to dama asali ya samu sun gaji zubar da jini da kashe-kashe da kuma ta'addanci. Yahudawa cikin sifofinsa a Ƙur'ani akwai hassada, su mahassada ne. Duk wani hassada to ya bi bayan hassadan Yahudawa, su kowa ma hassada suke masa. Duk wani wanda Allah ya yi baiwa to sai sun masa hassada. Allah ya ce am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atayna ala ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Haka Allah ta'ala ya ce wadda kathirun min ahli alkitab law yuruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Yahudawa cikin burinsu ya za su mai da ku kafirai saboda hassada, ba su so ku shiga aljanna. Sun san in kun ci gaba da bin wannan addinin za ku shiga aljanna. Cikin sifofin Yahudawa ɓoye gaskiya da kuma siyar da ayoyin Allah, canza fatawar Allah don a ba su wani abu, malamansu kenan. Siyar da ayoyin Allah da ɓoye gaskiya. Zaka ji Allah ya faɗa a wurare mabambanta masu yawa rubutu a cikin Alƙur'ani, kamar faɗa Allah wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimus salata wa atuz zakata wa qawu ma'ar raki'in, kamar ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha iwajan wa antum shuhada wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Da sauran wurare da dama cikin sifofin Yahudu akwai warware alkawari, naqdul ahdi wal mithaq. Su ba su da alkawari, duk alkawarin da aka kulla da su, duk yarjejeniyan da aka kulla da su, ko dai yarjejeniyan tsagaita wuta, ko yarjejeniyan zaman lafiya, ko yarjejeniyan kasuwanci, ko yarjejeniyan tattalin arziki, duk wani yarjejeniya da aka yi da su sai sun karya alkawari. Ba sa iya rike alkawari. Tun a da Allah ta'ala ya shaide su da wannan. Haka Yahudawan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamani da su, haka na yau. Ka je ka bibiyi duk wani zaman sulhu ko zaman tattaunawa ko yarjejeniya da aka yi da su, babu wani yarjejeniyan da aka yi da su face su ne na farkon masu warwarewa. Yanzu wannan harin da suka kai kwanan nan, akwai yarjejeniya da kuma tsari akan document da aka yarjejeniya akan rashin kai waɗannan hare-haren. Amma recently sun yi launching wayannan attacks ɗin akan Iran. A ƙarshe abun su kuma bai je musu da daɗi ba, sun kwashi kashinsu a hannu. Allah ya ƙara rusa su. Don haka Allah ta'ala ya shige su da warware alkawari. Allah ya ce fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyah yuharrifuna al-kalima an mawadi'i wa nasu haddan mimma dhukiru bi. Da sauran wurare cikin sifofin da Allah ta'ala ya siffanta Yahudawa da shi, su maha'inta ne. Allah ya siffanta su da ha'inci, su maha'inta ne, mayaudara, maha'inta. Duk wani abin da aka kulla sai sun yi makirci, su bi ta hanyoyi, su biyo ta hanyar rigakafi, su biyo ta hanyar hatta iri na noma, iri da ake shukawa sai sun biyo ta hanyar iri. Ka je ƙasar Zimbabwe da waɗansu ƙasashe irin su South Africa da dama daga cikin ƙasashen da Allah ya musu albarkan noma, sai a zuwa bullo da wani iri wanda wannan irin a farko zai rika ba da amfani mai yawa, amma a ƙarke inda za a cimma suna so su mallaki hatta irin da za ku rika shukawa da agriculture ɗinku, su za su rika determine agriculture ku. So irin wannan mummunan ha'inci da suke da shi, Allah ta'ala ya fallasa mana asirinsu. Allah ta'ala ya ce wa min ahli kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Haka Allah ta'ala ya ce wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fambid ilayhim ala sawa.
wannan ta sauka akan Yahudawan Banu Qurayza. Sun yi alkawari da Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ba za su yaƙe shi ba, amma sai gashi an samu kishin suna haɗa kai da mushrikan Makka don a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ba Annabi umarni cewa to ya warware wannan alkawarin kuma ya sanar da su cewa ba wannan alkawarin kuma ya yaƙe su. Cikin sifofin da Alƙur'ani ya sifanta su da shi na 7 da na 8 da na 9 da na 10 duka a cikin aya ɗaya, zalunci, hana mutane bin tafarkin Allah. Duk wanda suka ga zai zama mutumin kirki sai sun yi ƙoƙarin yadda za su ƙarar da mutanen kirki a duniya. Duk wata jama'a da suka ga cewa tana kan tafarki madaidaici, to sai sun yaƙi waɗannan mutanen, sun tabbatar sun tarwatsa su, sai sun ƙoƙarin sha makance tsakaninsu da tafarkin Allah madaukakin sarki. Sannan su ɗin azzalumai ne, sannan su ɗin maciya riba ne, maciya haram, maciya dukiyan mutane, masu rayuwa da dukiyan mutane. Su ba su da nasu, ba su da komai, matsiyata ne, tsinannu, Allah ya tsine musu albarka. Da haka ba su da komai sai zalunci da kaska, mai shan jinin mutane, mai shan jinin waɗansu su, mai rayuwa da jinin wasu. Allah ta'ala ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira. Kaga zalunci, fa bi zulmin min alladhina hadu, saboda zaluncin su, wa bi saddihim an sabilillahi kathiran, da yanda suke yawan hana mutane bin tafarkin Allah. Yanzu ko a yanzu social media kawai da suka kawo mana, shi kadai adadin mutane nawa social media yake hana su bin Allah. Ka bude social media, duk inda zaka ga ana social media a duniya, ba inda zaka ga ana amfani da social media wurin taɓarɓarewa da lalacewa irin ƙasashen musulmi. Da yawa daga ciki zaka samu cewa ƙasashe irin na China, irin na India, in ka gansu a TikTok za ga suna displaying wata sana'a, yadda ake dabarun noma, yadda ake dabarun ci gaban technology kaza. Amma idan ka buɗo inda ake da ƙasashen musulmi kamar Najeriya, sai ga duk wanda za ka gani a TikTok mafi yawa daga 'yan mata suna rawan batsa, sai masu maganganu na rashin mutunci, sai masu zage-zage, sai masu kaza. Ɗaiɗai ne waɗanda suke amfanan al'umma ta wannan hanyar. Sun raba mutane da addininsu, da mutuncinsu, da ƙimansu a sanadiyyar irin social media, irin su tashoshi, irin su internet, irin su wane ne, duka ƙoƙarin saddun an sabilillahi ne, wa bi saddihim an sabilillahi kathira. Suna da hanyoyi da dama da suke hana mutane kaiwa da tafarkin Allah, balantana su bibiye ta. Hakanan Allah ta'ala ya ce wa akhdhihimur riba wa qad nuhu anhu, da cin riba bayan kuma hatta a littafin nasu an hana su, haramun ne su ci riba, amma su ne maciya riba, shine tattalin arzikin su tun a wancan lokacin har yau. Inda zaka tambaya wake da IMF wanda shugabannin kasashenmu na Afirka suke ciyo bashi, suna amfani da wannan bashin da aka ciyo su tirsasa musu cin bashin, su kuma da yake ba su da kan gado su ci bashin da ba su da bukatuwan cin shi. Yana ce mutum na cin bashi ne lokacin da bai da shi ko? To sai ga mutum da arziki yana da shi a kasashenmu na Afirka, amma kuma za su je su ciyo bashin da sai dai su ɗin su amfana da shi, su sai motoci da jiragen sama, su gina gidaje, su yi kaza su yi kaza. Daga nan kuma sauran 'yan ƙasansu su rika shiga wahala saboda wannan bashin da su suka karɓo wanda ba gaira ba dalili, su kuma su yi shekara da shekaru suna cin kuɗin ruwan, kaga har ya fi bashin da aka karɓa. Suke da IMF, suke da World Bank. Cin riba ne, wa akhdhihimur riba wa qad nuhu an, cin riba bayan an hana su, wa aklihim amwalan nasi bil batil, da kuma cin dukiyan mutane ba gaira ba dalili, ci na haram da kwace da dabara da tirsasawa. Kaga su suka gallabi economy na duniya. Allah ta'ala ya ƙara rusa su. Yahudawa Allah ya siffanta su da ƙeƙashewar zuciya da dai sifofi masu tarin yawa da Allah maɗaukakin sarki ya siffanta Yahudawa. Ina ga saboda yanayin lokaci bari mu bar sifofin Yahudawa haka
akwai hadisai da dama wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayani akan sifofin Yahudawa, wanda yake yanayi na lokaci ba zai ba mu dama mu ambace su ba. Cikin abu na gaba na kusa da ƙarshe wanda za mu ambata ita ce wato strategies da hutta ta Yahudawa. Wai Yahudawan nan da suka gallabi duniya a yau, wadda Yahudawan nan fa su suke jagorantar Amerika da Faransa da Ingila da yawa daga cikin ƙasashe masu ƙarfi, hatta Rasha da kake ganin suna rigima da Amerika, to akwai tasirin Yahudawa. Don ku akwai Yahudawa wanda adadinsu ya kai kimanin 150 a ƙasar Russia, wanda yake kuma ba wai zaman da kadi suke yi ba a ƙasar, ba bacci suke yi ba a ƙasan. Akwai assignment da suke yi kuma ba su bar 'yan ƙasar Russia irin yadda ake tunani ba. Irin su ƙasar China, kaka ɗauka ba Yahudawa ne, suna nan sun fantsama kuma suna working really hard don su ga cewa sun cimma manufofinsu. To wannan ƙoƙarin da suke yi, wai me Yahudawa ke so su cimma ne a duniya? Me Yahudawa ke so su cimma a duniya? Babban malamin tarbiyya Abdullah Nasir Halwan ya ambata a cikin littafinsa Tarbiyatul Auladi fil Islam a cikin mujalladi na 2, ya yi bayani akan muhattatatil Yahudiyya, wato strategies da kuma manufofi na Yahudawa. Ya ambaci abubuwa guda 2 manya. Abu na farko, tajzi'atu umamil ardi, shine tarwatsa kan al'umma a duniya. Yahudawa suna da burin kada mutane a samu mutane suna rayuwa cikin natsuwa da kwanciyar hankali, kansu a haɗe, ana rayuwa irin yadda Allah ta'ala ya kaddara muna da bambanci. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ya sanya mu zanto yanki yanki, kabila kabila, nau'i nau'i. Cikin mutane akwai farare, akwai jajaye, akwai tsaka-tsaki, akwai baƙaƙe. Baƙaƙen akwai masu duhu da yawa, akwai masu baƙi wanda yake ɗan sauwa-sauwa. Allah ta'ala ya halicci mutane mabambanta da yaruka da ƙabilu mabambanta. To Yahudawa ba sa so cikin ajandansu a duniya kada su ga an zauna lafiya, kar su ga mutane na rayuwa salin alin, kar su ga mutane suna rayuwa cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Dole sai sun rarraba mutane, sun rika haɗa faɗa. Amerika daga shekara 50 da suka wuce zuwa yau, ƙasar Amerika tana cikin yaƙi ne kullum tana cikin yaƙi, kullum cikin yaƙi take. In kaga sun huta, kawai sun canza daga wani kalan yaƙin ne zuwa wani yaƙin. Kaga ai zaka ce kamar Barack Obama, kamar shi bai yi yaƙe-yaƙe ba ko? Zaka ce Joe Biden shine yi ta goyon bayan Isra'ila tana gallaza ma Falastinawa, kuma a bayyane har ma suna faɗan ƙididdigan cewa mun taimaka ma Isra'ila da makamai mai ton kaza, mun tallafa musu da kuɗi dala biliyan kaza ko dala tiriliyan kaza, mun tallafa musu da kaza da kaza, a fili suke faɗa. To hatta irin Barack Obama da kake ganin bai fito fili ya yaƙi al'ummar musulmi ba, irin yadda George Bush ya yi, irin yadda Bill Clinton ya yi, irin yadda ainihin Joe Biden ya yi, to sun canza kawai salo na yakin ne. Akwai salo da strategy da ya bi wurin yakin nan. Saboda yanayi na lokaci, wannan ita ce hutba ta farko wadda yake Yahudawa suna so a yi ta rikici. Duk inda ka ga ana yaƙi a duniya tsakanin ƙasa da ƙasa, Yahudawa suka kunna wannan fitinar. Duk in ka ga ana yaƙi na ƙabilu, to Yahudawa suka haɗa wannan yaƙin. Duk inda yanzu hatta irin a nan Najeriya, kaga muna rayuwa, akwai musulmai, akwai kirista, akwai masu addinin gargajiya. To wai me yasa musulman Najeriya ko kuma kiristocin Najeriya suka ƙi jinin musulman Najeriya? Ko kwana-kwanan nan kowa ya san abin da ya faru a jihar Plateau ga matafiya, wanda ba shi bane na farko.
kowa ya san irin abin da suka daɗe suna mana a irin taraba, irin danniya, tare da cewa su minority ne, ko kuma abin ya zo daidai da daidai a wani ƙididdiga. Ma'ana dai duk inda suka samu dama za su hana musulmi sakat. Ina ga shi garin akwai hadari. Ina ga wannan gabar ita ce gabar da za mu dakata. Abu na ƙarshe a cikin wannan gabar ita ce Yahudawa ba su da buri sai na wato aƙidarsu ta biyu, bayan yaƙe-yaƙe da haɗa mutane faɗa, wanda a cikin wannan faɗan suke tsotso tattalin arzikin ƙasashe idan ana yaƙi. Shi yasa su ba sa so a zauna lafiya, ko an zauna lafiya sai sun tada fitina. To abu na biyu da Abdullah Nasir Halwani ya ambata shine ifsadu aqaidil umami wa takhdimu mafahimiha wa akhlaqiha wa nizamiha. Shine di yadda za a yi su ba su so su ga ana addini, wannan addinin kiristanci ne ko addinin musulunci ne, duk wani addini su makiya addini ne. Kiristoci suna wani hauka, sai idan ana faɗa da Isra'ila kaga suna goyon bayan Isra'ila. To a Isra'ila a yau gara ka ce kai musulmi ne da ka ce kai kirista ne. Duk yadda kake ganin suna tsananta ƙiyayya ga musulmi, to sun fi sassauta wa musulmi akan kirista. Idan ka ga sun taso kirista a gaba, suna nuna kamar suna son shi, kamar yadda suke ma Amerikawa, kawai suna amfani da su ne wurin cimma biyan bukatunsu, ba don suna son su ba. Don haka su makiya Allah ne, makiya addinin Allah ne, ba sa so su ga ana bautan Allah. Duk wanda yake bautan Allah sai sun yi ƙoƙarin yadda za su gurɓata wannan addini. Misali, idan ka karanta wani littafi da ake kiran shi Civil Democratic Islam, wadda wata marubuciyarsu ta rubuta, Charlie Bernard, ta kawo waɗansu strategies akan yadda za a yaƙi addinin musulunci. Littafin kowa ne ka bincika za ka iya samun ta, Civil Democratic Islam. Za ka ga a cikin wannan littafin ta bayani akan yadda za su zo su ƙarfafi aƙidu irin na sufaye, su ƙarfafi aƙidar shi'a, tare da cewa ba sa son, saboda musamman wanda suke dakon shi'an a wa'innan yankin na gabas ta tsakiya, to suna da jajircewa da nau'in rashin tsoro. To ba sa son jajircewansu, amma suna son aƙidarsu. Suna son aƙidar shi'a ta yaɗu, amma ba sa son su waɗannan mutanen saboda jajirtattu ne, ba sa yarda da irin rainin wayan da suke musu. To a ciki suka yi maganan irin su maulidin nan da su maukibi, da yadda za a rika tarurruka da sunan addini, da yadda za a rika raba kawunan musulmi, da yadda za a rika kawo rudani da saɓani a cikin ahlus sunna. A ciki suka yi bayani akan yadda za a rika haifar da rikice-rikice na shugabanci. Kaga ta irin wannan rigimar na izalan Jos, izalan Kaduna, to duka yana daga cikin strategy ɗinsu. Za su shigo, ba lalai sai sun zo da jajayen kunnuwansu ba, a suna da yara da suke isar musu da saƙonni a ko'ina, da suke aiki da manufofinsu. Kai kanka kana iya zama ɗan aikin Yahudawa baka sani ba. Ba Yahude na iya baka aiki, ka ɗauka cewa aikin Allah ma kake yi, amma ba Yahude kake ma aiki. Ba Yahude yana iya tasa ka a gaba, kaga kaman kana taimakon addini ne, amma kana cutan addini ne, kana karya addini. Don haka su kunno ba za su bar ahlus sunna su zauna lafiya ba, saboda sun tabbatar da cewa ahlus sunna su kaɗai suke kan musulunci na gaskiya. Sun fitar da, kaga hatta da kake ganin nasi an kirda su sa hijabi, ingantaccen hijabi, kawai shiri ne. Hatta yadda kake ganin an sanya kafirci a wurare da dama, ba za a bar musulunci ya motsa ba. Tsarawa aka yi musamman, kuma hutta ce ta Yahudawa. A ƙarke, saboda yanayi na lokaci, ina ganin za mu dakata. Kamar yadda na ambata tun a farko, tattaunawa akan Yahudawa tattaunawa ce mai faɗin gaske. Kowane ɓangare aka ɗauka a cikin ɓangarorin nan da muka tattauna guda 7, to shi kaɗai ya isa muhadara mai zaman kansa. To amma ala ayi halin,
a bisa ɗan abin da muka ambata, ina fata ya zama cewa mun gane wane ne ba Yahudi, me asalinsa, menene aƙidunsa, me ɗabi'arsa tun ajiya, tun kaka da kakanni. Wannan yasa za mu fahimci aƙidunsa da kuma halayensa da ɗabi'unsa da miyagun aƙidunsa da yake ƙoƙarin tabbatar da cewa al'ummar duniya ta waye gari a ciki, wanda yake yana bin hanyoyi mabambanta, wanda insha Allah ta'ala na san tun da wannan cibiya ce mai albarka ga babban malaminmu na Malam Muhammad Sani Lawal, lokaci bayan lokaci na tabbatar zai ƙara ma 'yan uwa musamman na wannan masallaci mai albarka bayani game da irin waɗannan strategies da waɗannan miyagun halitta suke yi don ganin cewa sun durƙusar da addinin Allah, da wanda suka yi a shekaran jiya da jiya, da kuma wanda suke yi yau, da wanda suke ƙullawa don su ga ya tabbata a gobe. Allah ta'ala ya samu dace, abinda muka faɗa daidai Allah ya bamu lada, abinda muka kuskure Allah ta'ala ya nuna mana kuskure ne ya bamu ikon gyarawa. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.